Ba za a kira shi butulci ba a siyasance, saboda idan ka duba haka tsarin tafiyar a ainihin wato siyasa yake, wanda ya ce an yi masa to wataƙila shi ma ya yi a baya. Mun nuna cewar muna tare da ainihin wato mai girma gwamnan jihar Kano, injiniya Abba Kabir Yusuf, ba don komai ba duba da ƙudurinsa na ainihin wato Kano first, ma'ana Kano ita ce farko. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya, amma ga masu bibiyar kafafen sada zumunta already mun riga mun nuna ainihin wato alƙiblanmu tun lokacin da wannan sabata juya ta taso. Mun nuna cewar muna tare da ainihin wato mai girma gwamnan jihar Kano, injiniya Abba Kabir Yusuf, ba don komai ba duba da ƙudurinsa na ainihin wato Kano first, ma'ana Kano ita ce farko, ma'ana samar da abubuwan more rayuwa ga al'ummar jihar Kano, magance hanyoyin shaye-shaye, fannin tattalin arziki, samun haɗaka da gwamnatin da take sama, ba don komai ba domin a warware wa ainihin wato talaka matsalarsa. Hakika wannan shi ya ba mu dama muka yi ƙuduri kuma muke ƙoƙarin tabbatar da cewar muna tare da mai girma gwamna duk gun da ya kai mu, ko da ma ba APC ya kai mu ba, duk gun da ya kai mu muna tare da shi, saboda mun san ba ainihin jam'iyya ba ce, aƙida ce, alƙibla ce ta mai girma gwamna. To duk gun da ya kai mu, mutanen Kano su ne a gabansa, haka muna tare da mai girma gwamnan jihar Kano, injiniya Abba Kabir Yusuf. To ba za a kira shi butulci ba a siyasance, saboda idan ka duba haka tsarin tafiyar a ainihin wato siyasa yake, wanda ya ce an yi masa to wataƙila shi ma ya yi a baya. Kuma ba don komai ba, wato kamar yadda na faɗa a baya, Kano first, ma'ana al'ummar jihar Kano, haɗa kan 'yan siyasar jihar Kano a wuri guda, wannan zai ba mu dama ne mu kawo wa al'ummar Kano ci gaba kamar yadda na faɗa ta ɓangarori da yawan gaske. Wato wannan shi yasa muka yarda da tafiyar cewar Abba Kabir Yusuf zai kai mu ne zuwa tudun mun tsira. Tudun mun tsira shine samar da abubuwan more rayuwa, kamar yanzu daga lokacin da aka ce gwamna ya koma jam'iyyar APC har mun samu aiki na wurin 1.3 trillion naira na ainihin wato light rail da za a yi shi a cikin birnin Kano. To wannan so mun taɓa kenan. To kaga kenan Kano muna so ta yi gogayya da kowane irin birni, ta yi gogayya da jihar Lagos da kowane birni da ke faɗin duniya. To idan har ba mu wannan ba domin cire a'i daga rogo, to kaga ba za mu taɓa samun ci gaban da ainihin wato muke nema ba. Wannan shi yasa muka yarda da tafiyar gwamnan jihar Kano, injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma hakan ya ba da dama shi kansa mai girma ainihin wato mai ba gwamnan jihar Kano shawara a bangaren ci gaban matasa da wasanni, honorable Sani Musa Danja, shi ma ya karfafa ainihin wato alakarsa da mai girma gwamna, kuma muka yi amfani da wannan dama wato da babban masaki da babban murya zuwa wurin mai girma gwamnan jihar Kano, injiniya Abba Kabir Yusuf, da a daga likafar ainihin wato honorable Sani Musa Danja, ba don komai ba duba da irin abubuwan alkhairi da ya gino da ya faro a cikin wannan ofis nashi. Idan ka duba ainihin wato honorable Sani Musa Danja, wato super SA ne. Idan na ce super SA, daban yake da sauran SA. Wato daga lokacin da ya shiga ofis, cikin wata ɗaya na farko ya kaddamar da ainihin da gudanar da wani ainihin wato empowerment program na mutum 3,000 da kuma mutane 500 peoples with disability. Ba don komai ba saboda aka koya musu noman kifi da kaji, kaga aka koya musu fashion design, harkar dinke-dinke, aka koya musu ainihin wato sauran sana'o'i kala daban-daban, dinke-dinke, noman kifi da kaji da sauran makamantan irin waɗannan abubuwan da girke-girke da aka koya musu, wanda irin wannan empowerment din ba a taɓa samu a ce wani SA ya yi irin wannan abun ba sai
sai lokacin Honorable Sani Musa Danja. Sannan kaga kenan akwai abubuwan wasanni da dama da wanda an riga an basu ba a yin su a jihar Kano. Misali kamar a ce tseren gudun keke. Tseren gudun keke sai da Honorable Sani Musa Danja ya zo, sannan wato ya kawo shi daga jihar Lagos, aka zo aka yi second edition a Kano. Akwai wasanni da dama wanda ga su nan ana yin su ne amma babu impact in the sense that dukkanin wasa in aka ce is not competitive, babu competition a ciki, wasan nan babu wanda zai je. An shirya competition da dama na bangaren wasannin basketball, volleyball, ko a shekaran jiya nan an yi na ainihin wato table tennis da sauran makamantan irin waɗannan abubuwan. Akwai kuma harkokin wasanni wanda ba sa cikin jerin wasanni na jihar Kano, wanda a zuwan Honorable Sani Musa Danja an yi ƙoƙarin irin wannan wasannin, an yi integrating ɗinsu a cikin harkokin wasanni. Wannan ta ɓangaren wasanni kenan nake gaya maka. Wannan shi ya ba da dama idan ka kalli competency, ma'ana cancanta da sanin makamar aiki, wato Super SA Honorable Sani Danja, irin abubuwan da ya gudanar, wannan shi ya ba da dama dukkanin SA ma na Kano sun amince da cewar Honorable Sani Musa Danja a ɗaga likafarsa zuwa kwamishinan matasa da wasanni na jihar Kano ya maye gurbin wannan kujera. To akwai ayyukan da dama idan ka duba wurin ainihin wato koyar da sana'o'i, akwai program musamman da yi wanda ba a taɓa yin irin wannan program din a jihar Kano ba. Musamman yayi kwamiti na a unguwanni daban-daban saboda faɗan daba da harkokin shaye-shaye da ake yi. Yayi kwamiti daga cikin waɗannan matasan da suke gudanar da irin wannan abubuwan, ya tsara leadership wanda ya zo ya dinga ganawa da su. Dukkanin ana zakulo su wace irin sana'a ka iya, dukkanin irin sana'a da ka iya a baka tallafi, a ɗauke ka je ka yi dinga ci gaba da wannan sana'a. Kuma ya yi musu wani timetable wanda za su dinga zuwa ana revisiting ɗinsu, sannan ana musu mental rehabilitation. Wannan tsari ne wanda zai ba da ainihin wato jihar Kano a ce ta samu matasa waɗanda za su zama abin alfahari gobe da yarda Allah. Wato Honorable Sani Musa Danja ya cancanta ya zama kwamishinan matasa da wasanni, ba wai kuma dan muna da buri da cewar dama muna neman wannan kujerar ba, ko kuma a'a muna farin ciki da cewar shi mai girma Honorable Mustapha Kwankwaso ya bar kujerar nan. A'a, wato kudura ta Ubangiji ta Allah da tafiyar siyasa ita ta kawo wannan al'amari. Kujerar nan kuma ba za a bar ta haka ba, ana buƙatar a samu wanda ya san aiki, wanda zai dora daga wurin da Mustapha ya tsaya. Babu wanda kuma ya dace wanda ya san harkar wasanni na daɓe, ya san harkar wasanni na motsa jiki, ya san harkar wasanni na yin gida Najeriya da kuma international, shine Honorable Sani Musa Danja. Ka bani dariya. Da farko dai ina so jama'a su sani wato mai girma injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso jagora ne, mai aƙida ta ci gaban al'umma ne. Wannan ba wanda zai janye wannan daga gare shi, kuma abin girmamawa ne a wurin a ko ina muka tsinci kanmu. Shi yasa har gobe muke dauke da wannan jauhula wannan ta samu asali tun daga wurin Malam Aminu Kano, alamar kawar a cire wahala a wurin talaka, samu masa ci gaba, warware masa matsala, bangaren lafiya ya samu, bangaren tattalin arziki. Wannan shine jahulan nan kenan. Idan ka dawo kuma kamar cewar kamar dama jira muke mi wuf, a'a abun ba haka ba. Ita siyasa tana tafiya ne da tsarinta da yadda ta zo. Kaga shi Honorable Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso wato tafiyar siyasa ce ta tafi da shi. Kujerar nan kuma ba za a ce a batta haka babu kowa ba. Kuma mu al'umma jihar Kano muna da buri da fata mu ga an dora ƙwarya a gurbinta. Ƙwarya a gurbinta in the sense that Honorable Sani Musa Danja shine wanda ya dace, wanda dama a cikin wannan ministry din yake, kuma shine mai ba gwamnan jihar Kano shawara bangaren matasa da wasanni. Kuma yayi an gani, ba zancen ayyukan da yayi, ido zai gani, kunne zai ji, hannu zai taba, to da haka kaga he deserve it. Mu shi kansa Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso dole ne mu ci gaba da masa fatan alheri saboda yayi ayyukan alheri akan wannan kujera, kuma muna so a samu wanda zai rubanya wannan aikin. So don haka Honorable Sani Musa Danja shine ya fi cancanta
duba da cewa kusan duk gidajen media house yanzu a garin nan zaka ga correspondent da suke ɗebo harkokin wasanni, zaka ga su kansu suna goyon bayan a ɗaga likafarsa zuwa wannan kujera. Idan ka kalli matasa club da coaches na jihar Kano na different field, different department, zaka ga suna fitowa ba tare da jin kunya ba tare da tsoro ba, suna cewa Honorable Sani Musa Danja shine ya fi cancanta a daga likafarsa domin ya mai wannan kujera. Kuma idan ka duba a unguwanni irin club da muke da su, har kurin conference ake shiryawa a yanzu wanda ake gayyatar mu zo ba don komai ba saboda mutane suna nuna mu baya da cewar mai girma gwamna fa kada ya kuskuren bai saka Honorable Sani Musa Danja akan wannan kujera ba, saboda shine zai samarwa da matasa na jihar Kano wato abubuwan more rayuwa a bangaren motsa jiki, a samu lafiyayyun samari wanda za su zama abin alfahari gobe. Shine zai samo da ayyukan sana'o'i da bunƙasa tattalin arzikin matasa su zama abin alfahari gobe. Da haka da ni da ku da kowa mun haɗa a gurbi guda ne kira da babban murya wurin mai girma gwamnan jihar Kano dan albarka injiniya Abba Kabir da ya kokarta ya daga likafar wannan dan taliki ba don komai ba saboda ƙwarewarsa da sanin makamar aiki da ya nuna a zahiri ba tare da wani haufa ba.